Da Turanci idan kana so ka ce zan iya roƙonka wata alfarma, za ka iya cewa can I ask you a favor? Zan iya roƙonka wata alfarma? Can I ask you a favor? Idan kuma kana so ka ce zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba, za ka iya cewa I will get back to you soon. Zan dawo gare ka nan ba da jimawa ba. I will get back to you soon. Idan kuma kana so ka ce baya cikin yanayin yin magana, misali, wani lokaci za ga mutum yana cikin damuwa, baya cikin yanayin yin magana, za ka iya cewa he is not in the mood to talk. He is not in the mood to talk. Muna da aji a WhatsApp da muke koyar da Turanci da kuma koyan karantawa da rubuta Turanci da karanta da rubuta Hausa. Ko da baka taba shiga aji ba baka iya karatu da rubutu ba, kana so ka koyi Turanci, karatu da rubutu na Hausa da Turanci, kawai kai mana magana a WhatsApp. Iya ta WhatsApp ne za ka yi magana a wannan lambar.